بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيد الأنام محمدا الداعي إلى جناته ورضوانه صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم واقتفى على آثارهم إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته barkan mu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na asabar daren lahadi 7 da watan al-muharram hijirar shugaban halitta annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin makka zuwa madina shekara 1400 da shekara 46 wanda ya dace da 13 da watan 7 miladiya 2024 idan tarihi ya inganta bisa kaddarawar Allah da kuma yardarsa subhanahu wa ta'ala bayan dogon lokaci da muka ɗoka na hutu tun hutun ramadana sai kuma yau Allah ya kaddari za mu soma karatutukan da muke gabatarwa a mako guda 4 muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mun yi iftitahi a sa'a muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala shekara da ta gabata ubangiji ya gafarta mana kurakuranmu wannan kuma shekarar da muka shiga muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu akan aikata ayyuka na alkhairi ya kuma sanya mu zamanto masu ikhlasi cikin abin da muke gabatarwa muna ƙara tawassali da sunayen Allah alhayyu alqayyum wannan wata na almuharram ɗaya daga cikin watanni masu tarin alhurma da muke ciki Allah ya taimake mu akan tsayuwa bisa manhajin alkitabu was sunna da ma sauran watanni baki ɗaya ina wa 'yan uwa gaba ɗaya barka da dawowa karatu da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya arzuta mu da thabati da ikhlasi da kuma haƙuri da juriya a cikin wannan aiki muna roƙon Allah ya tsere mu da duk abin da yake dange na riya ko nuna ayyukan da za mu yi don a ce mun yi muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu akan wannan manhajin har zuwa mutuwa yau mun buɗe karatunmu na umdatul ahkam in Allah ya yarda gobe kuma insha Allah za mu so makaratun watonan risala matunan risala ta alƙairawani insha Allah abu zadin alƙairawani a masallacin annur da yake premier kasis jibi litinin karatun adda'u waddawa a masallacin alfurqan da yake gidan alhaji sani gata kuma ranar talata har yau za mu haɗe da ku a wannan masallacin na darul hadith domin tafsirin alkur'ani mai girma muna fatan Allah ya datar da mu darasi na 42 za mu tashi da yardar Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan littafin namu na umdatul ahkam wanda ke littafi ne qayyim ya tattaro muna hadisan hukunce-hukunce wanda muna nan cikin kitabul buyu babin kasuwanci kuma za mu tashi babi na 13 a cikin wannan littafi babu salami babi wanda ya zo ya muna bayani akan abin da ya shafi jinkirta mutum ya ba da kudinsa kuma a jinkirta kaya kasan musulunci addini ne mai tsari akwai tsarin na ka ba da kudi a aje kaya za mu zo mu karanta abin da yake daidai a cikinsa Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu malace babu salami idan aka ce assalamu inji malamai suka ce ta'jilu thamani wa ta'jilu al-muthmin shine ka jinkirta bayar da kudinka sannan kuma a jinkirta baka kaya
ka ba da kuɗinka a jinkirta baka kaya, wannan baya daga cikin ɓangare na riya, sannan kuma daga cikin abin da musulunci ya bayani na kasuwanci. Me yasa musulunci yake ƙoƙarin jan hankalin 'yan uwa akan kasuwanci? inji ma suka ce saboda dalilai kamar haka. Dalili na fari na daga cikin abin da rayuwar ɗan annabi Adam ta tsayu a kai, zai iya mutuwa a kai, su ne kuɗi. ɗan annabi Adam zai iya mutuwa akan kuɗi. To kuma duk abin da zai kawo salwantar rayuwa, musulunci yana ƙoƙarin saita wannan abin domin baya buƙatarsa. Ina fatar mun fahimta. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Malata al-hadisu sadis wa sittuna ba'da al-mi'ataini, hadisi na 266 an Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Abbas Allah ya ƙara musu yarda. Abdullahi sahabin annabi ne kuma al-Abbas sahabin annabi Muhammad ne. Qala yake cewa qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-Madinata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo a garin Madina, muhajir dan gudun hijira, yayo gudun hijira zuwa garin Madina. wa hum yuslifuna fi thimari, lokacin da sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Madina sai ya tarar da mutanen Madina suna bayar da bashi a cikin 'ya'yan itacen abin da suka noma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tarar da su suna bayar da kudin gabanin watan abun noman ya kai. Wannan mutanen Madina suna yi, kasantuwarsu manoma. Wannan yana ƙara karantar da mu cewa ashe akwai albarka da alkhairi a cikin noma, akwai alkharrai da albarkoki waɗanda ba sa ƙilguwa da Ubangiji ya sanya a cikin noma. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala, in kana bibiyar alƙur'ani mai girma, a hurare da dama yana dangana arziki da ƙasa da kuma sama. Wa fis sama'i rizqukum, in ji Allah, a cikin sama ne arzikinku yake, ta hanyar Allah ya zubo da ruwa, ita kuma ƙasan ta fitar da tsirrai, wanda ba yadda za a yi ɗan annabi Adam ya rayu ba ci maka. To mutanen Madina suna noma, kuma yana karantar da mu cewa bai kamata mutum ya zauna bai da abin da ya dogara da shi na sana'a ba. Yana daga cikin kuskuren rayuwa da in ka yarda ka zauna a hakan, har a wajen Allah kai mai laifi ne ka zauna baka da sana'a. Kuskure ne a rayuwa, Allah bai yarda ba kai ka zamanto dan wanke 10 ka sa 5. Ubangi subhanahu wa ta'ala ya yassare mu kowane dan annabi Adam hanyar ya tayya nema. Ina fatar mun fahimta. Abdullahi yake cewa wa hum yuslifuna fi thimari, su suna jinkirta bayar da 'ya'yan itace kuma bayan an ba su kuɗin. As-sanata was-sanataini wath-thalasa, tsawon shekara 1, shekara 2, shekara 3. Faƙala sai manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam yace da su, man aslafa, duk wanda ya bada kuɗinsa ba a ba sa kaya ba, fi shay'in, a cikin wani abu, dabino ne ko zabibu ko sha'ir ko alkama ko ma miye zaka bayar da kuɗinka dan a baka shi, to annabi ce falyuslif fi kailin ma'lum, kuyi ya bayar da kuɗin a yarjejeniya ta abun awo sananne, ma'ana a san kimar abin da za a baka. Ka ba da jika 100 da zimarwa na je kai noma, idan ka ida to ka bani hatsi. Tuna yanzu kai baka da kuɗi, ni na da kuɗin, misali abokane guda biyu ne, gudan na da hali guda bai da hali, guda manomi ne, sai ka ba sa kuɗi dan ya je yayi kasuwanci, dan ya je yayi noma. To manzon Allah ce in za ku yi, to ku iyakance buhu nawa za a baka na hatsin, kada ka yi ka ba da kuɗin baka san abin da za a baka ba. Ina fatar mun fahimta.
a cikin bayar da kuɗin akwai taimakakeniya kuma daman ai musulunci na kira zuwa ga mu zamanto masu taimakar juna wa ta'awanu alal birri wattaqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan Allah ce ku taimaki juna akan abun da yake nagartaccen aiki da kuma jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala to kaga ashe taimakakeniya ce za ka yi kai baka da damar ka je ka yi noman shi kuma bai da halin kuɗin to sai ka basa ya je ya yi noman to idan an ƙare kai ka san nawa ne kayanka a jiki sai ce wa wazinin ma'alum abun ya ce alkaili duk abun da ake ɗorawa na sakeli to shi za ka auna shi ne alkaili alwazin kuma duk abun da ake ɗora yaunin abu a gano garam yauninsa yana garam nan ko kilo nawa ila ajalin ma'alum kuma zuwa lokaci takaitacce sananne ma'ana na baka jika 100 da zimmar ka je ka yi noma shekara mai zauwa za ka bani buhu 10 na gero na hatsi to haka manzon Allah ya karantar amma ka bayar ba a san yaushe za a mayar ba bai yi ba ka bayar ba a san nawa ne naka a ciki ba bai yi ba ina fatar mun fahimta jama'a mun fahimci karatun to miye hikimar da manzon sallallahu alaihi wasallam yace ai wannan abun masu ce hikima wallahu ta'ala a'lam shine saboda a kare kowanne daga ciki saboda kada abin ya fita daga cikin ya zama to akwai gurur akwai rudu a ciki idan misalin ka bada jika 100 sai ka bashi jika 100 sai ya ce mana 5 zai baka wala Allah sai kasance manan nan 5 ba su kai kudin abinka ba to kaga ko kuma sun haura sai zama to akwai cutarwa a ciki ina ba ta san ko mun bace karatun ba mun bace karatun wannan tsarin na kasuwancin ba laifin a ciki wannan ba laifi a ciki sai manzo sallan ya yassare wa sahabbai ridwanullahi ta'ala alaihim illa dai abinda mutum zai iyakance zai lura akai shi da abu guda uku na farin ka san kimar abinda za a baka na biyu kuma lokaci sada kuma na uku ya zamanto wannan kudin a inda aka yi yarjejeniya a nan za a baka su a nan za a baka a kashkin nan za a miƙa maka wannan kudin sannan kuma abu na hudu ya zamanto a kan shi wanda aka bai wa kudin to zai mayar da wannan kayan a lokacin da aka cika wannan alkawalin Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu sai babi na 14 shine babu shuruɗi fil bai'i babi wanda ya zo ya yi mana karatu ya ilmantar da mu akan sharuɗa game da sha'anin kasuwanci me ya dace ka sanya na sharaɗi a lokacin da aka zo yin kasuwanci kasancewar almuslimuna inda shuruɗihim illa sharɗan ahalla halalan aw harrama harama wannan hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam cewa musulmai suna akan abin da suka shar'anta duk abin da kuka yi sharaɗi a kansa to manzo Allah ce a tabbata akan wannan sharaɗin kada a kauce kun yi sharaɗi da mutum cewa wani jimin aiki kaza zan biya ka kaza sharaɗi ne ga iya abin da zai maka na aikin ga iya abin da zai baka kada ka yi ƙara kuma kai ka ƙara kai ma sai in ihsani min babil ihsan wannan babu laifi ina batar mu fahimta al muslimuna inda shurutihim amma duk sharaɗin da ya zamanto ya halittar da haramun to ya halittar da abin da yake haramun wannan sharaɗin ba amfani da shi malata alhadisu sabi wa sittuna ba'da al-mi'atayn hadisi na 267 an Aisha radiyallahu anha daga Aisha matar ma'aiki Allah ya kara mata yarda qalat tace ja'atni bariratu faqalat barira ta zo min wace ce bariran nan wata mai aiki ce a gidan shugaban halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wanda hadisai da dama sun ambaci sunan ita wannan baiwar Allah tana hidima wa gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kuma manzon Allah sallallahu ya mata shir cewa har ta mutu ba za ta sake yin ciyon ciki ba tana hidima tana zama gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam take cewa katabtu ahli ala 9 awaqin tace wa Aisha bayan ta zo gun da take tana zawwa tana aikace a gidan annabin Allah kuma a gidan tauraruwar gidan kowa ya sani Aisha ce Allah ya kara mata yarda tace barira ta zo min
sai take cewa da ni katabtu ahli ala 9 awaqin ni wa'anda suke da ni ma'ana wanda suke bautar da ni wanda suke nike baiwa gare su sun yi aka ce almukataba shine ka fanshi kanka sun nemi na fanshi kaina da ukiya guda 9 wa'anda nike bauta a hannunsu sun nemi da na fanshi kaina da ukiya guda 9 kusan musulunci ya karanta da mu cewa mutum zai iya fanshi kansa a matsayinsa na bawa wanda a tarihi athar sun nuna hakan bal ma daga cikin matan annabi sallallahu alaihi wasallam akwai juwairiya bintul haris ta zogun sallallahu alaihi wasallam take cewa babana shine hakimin gari kaza mutum ne wani da abun hannunsa an zo ghazwatul badr mustalaq lokacin da aka dawo aka mutu a matsayin kuyanga a matsayin fursunonin yaƙi sai aka raba ganimar sai ta shiga hannun wani sahabi sai ga baya da bukata da ita abin da yake bukata kuɗi ne ba mace ba sai ya nemi da ta fanshi kanta don ta zama ɗiya ita kuma bata da kuɗin bata da kodala sai ta ga to yanzu gunwa za ta je sai ta kalli ɗabi'a da kuma nagarta da shugabanci na sallallahu alaihi wasallam sai ta je gunsa a ce ya rasulullah ga abin da ya faru wanda na fado a hannunsa baya da bukata ta kuɗi yake bukata kuma ga abin da ya ɗora a kaina na fashi kansa ko karanta min kuɗin na biya sa dan na zamanto a hurra mai cikakken inci in na koma garinmu na mai do maka kuɗinka jin wannan sai manzo sai ce to diyar wane ce kenan ko to kaga akwai bukatar a yi da'awa a nan ka dibi manzo sallallahu alaihi jabir manzo ce gaba ɗaya auren da manzon Allah ya ba auren da annabi dan shawo kansa duka yana dan maslaha ta addinin Allah duka auren da annabi yayi ba dan buƙatuwar rayuwarsa bane yayi wa addinin Allah yayi wa ya sadaukar da rayuwarsa gaba ɗaya wa addinin Allah subhanahu wataala sai ka ga dama ta yayi ma musulunci hidima sai ce ba mai da sharadi zan fanshe ki zan ba da kuɗin ki fanshi kanki amma wannan kuɗin ya zamanto sadakinki ta ce lama ne a zai hana ta yarda aka yi aure annabin ya ba da kuɗin ta fanshi kanta ta zamanto ɗiya kuma manzon Allah ya aure ta sai zamanto kuɗin fansarta shi ne sadakinta sai mahaifinta ya ji labari sai ya zo madina wajen sallallahu alaihi wasallam sai ya tambaya a gidan annabi aka nuna masa suka zo ya zai ni ne wane mahaifin wanci kuma ga abin da ya faru ga abin da na ji labari na zo ne don ka gaya min wani abu da kake da shi ai kake bukata na baka dan na tafi da diyata ma'aikin Allah ya ce da shi sallallahu alaihi wasallam idan ta yarda za ta rayu da ni to za ka haƙura idan kuma ta yarda za ta bi ka ko ta koma can garin ku ba matsala ne kuma ban buƙatar komi gare ka aka kirayo juwairiya wannan waye ta ce mahaifina ne aka tarbe sa ga sarkin annabi kenan ko sallallahu alaihi wasallam amma ba a wannan lokacin ba musulmi bane aka tarbe sa aka yi masa goma ta arziki a gidan manzon Allah sallam ki ji faga abin da mijinki ya faɗa idan kina buƙatar zama da shi baba zai haƙura ya koma can shi da danginsa su ci gaba da rayuwa amma kuma idan kina son tafiya to kuma bai buƙatar komi gare sa ta ce wallahi ta zaɓi zama gidan manzon Allah ai ba wata mace a duniya da take da natsuwa da hankali ta shigo gidan annabi ta fita babu shi haka dai baban ya haƙura to akwai danginta da aka kamo a cikin wannan yakin kuma an raba su a matsayin ganima sun zama tukuyangu a hannun wasu sai sahabi su ga ashe wannan dangin matar annabi ne ko to kuma bai kamata a ce suna bautar da dangin matar annabi ba sai suka yantar da su wannan abun ya sanya shi kuma babanta sai ya dawo da shi da garin gaba ɗaya kaf suka zo gun annabi suka ce ya manzon Allah mu fa yanzu musuluncin ba da ku kaɗai ba za a yi mu ma 'yan gida ne a ciki ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah a sun saka musulunci
kaga hikimar annabi sallallahu a cikin yin abu kenan ko to wannan shine al-mukataba sai a samu mutum kuɗi don ya fanshi kansa to ga Barira ita ma masu ita sun nemi ta fanshi kanta akan uqiya guda 9 suka ce fi kulli amin uqiyatin a duk shekara ta kawo uqiya za ta yi shekara nawa kenan shekara 9 duk shekara uqiya duk shekara uqiya duk shekara uqiya ta ce fa'ini ya ke Aisha na zo neman taimakon ki ne ki taimaka min faƙultu sai Aisha ta ce sai na ce in ahabba ahluki an a'udda halahum wa wala'uki li fa'altu ta ce idan masu ke sun yarda suna bukata suna so to zan biya wannan kudin gaba daya a zama daya a lokaci guda kuma kudin jimilla baki daya amma da sharadi ya zamanto wala'inki ya koma a kaina ni ne ke da tasrifi a kanki fa'altu zan aikata zan ba da kudin amma ki je ki gaya musu abun da na faɗa jama'a wannan yana karantar da mu fa in ji malamai kada ka yarda a samu bawan Allah musulmi yana cikin damuwa da bukata da kunci na halin rayuwa ya zo gunka neman taimako kuma kana da hanyar taimaka saka kasa taimaka masa wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi Allah yana taimakon bawa ne daga lokacin da bawan ya zamanto yana taimaka ma ƴan uwansa musulmi jin wannan kawai sai Aisha take cewa in har sun yarda zan biya kuɗin ki dawo a wajena sai ta je wajensu fa zahabat bariratu ila ahliha sai ta je gun masu ita da suke da mulkin suke da watan mallakarta fa qalat lahum sai ta ce da su fa abau alaiha sai suka kiya suka ce in dai ba muke da wala'i ba ke da jibintan lamarinki mu saboda qadiya ta gado idan aka ce alwala jama'a shine an-nusra taimako ya zamanto cire igiyar bauta akan mutum tana a hannunsa ni ke da damar in ce na intar da kai har abada shine alwala to sai take cewa da naje sai suka kiya fa abau sai suka kiya faja'at min indihim sai ta dawo daga wajensu wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jalisun annabin Allah yana zaune a lokacin da ta dawo a gidan Aisha faqalat sai ta ce da Aisha inni aradtu dhalika alaihim ni fa naje na faɗa musu abin da kika gayi min na bijirar musu da tayinki cewa zaki biya kuɗin amma kuma zan dawo ƙarƙashinki fa abau sai suka ƙiya illa an yakuna lahumul wala sai in watan wala'in yana a hannunsu ya kasance watan intarwar tana a hannunsu fa akhbarat Aisha nabiyyi sallallahu alaihi wasallam jin wannan sai Aisha ta ga wani fage na yin karatu wannan shar'in bai kamata ba a shar'anta sa to bari a je a ya kamata a karantar da mutane karatu faƙalar sai take cewa ta bai wa manzan Allah labari su salon ga abin da ya faru cewa kaji da muka da ita faƙalar sai manzan Allah yake cewa hudiha karɓe ta a yadda suka tsara washtariti lahumul wala'a ki shar'anta ki bar musu wannan wala'in wannan jibintar fa innamal wala'u liman a'taqa annabin Allah yake cewa tabbas taimako da kuma intarwa ta ƙarshe tana a hannun wanda ya intar da kai ma'ana su sun nemi da su ba intar da ke suka yi ba haka suka ce je na intar da ke a'a mukataba ce yana da bambanci da intarwa shi ba intarwa ba a buƙatar sai mutum ya ba da kudala idan kana da bawa
sai ka ce ka intar da shi to bai baka ko dala ne fa, ya zamanto ɗa ne kamar kowa. Amma idan na ce a'a kawo wani abu ka fanshi kanka, kaga ba ni bane na intar da kai, kai ne gami ka fanshi kanka. Kun fanci karatun ko? Abin yana da bambanci da juna. To annabi ke cewa innamal wala'u liman a'taqa, wanda ya intar da bawa shike da watan wala'i, shike da nusra ta wannan bawan. Fa fa'alat Aisha, sai Aisha ta aikata abin da manzon Allah ya faɗa, ta ba da kuɗin. Sun maƙama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallan ya tashi finnasi a cikin mutane. Annabin Allah ya fito daga gida ya zo masallaci ya shiga cikin al'umma. Fahamidallaha, sai manzon Allah ya gode wa Allah, wa athna alaihi, kuma ya yi ma Allah kirari. Idan alhamdu su gamu da athana, to kalmar alhamdu tana ɗauka ashukur, shi kuma athana sai ya ɗauki kirari. Ina fatar mun fahimta shi. Abinda kirari kuma shi ne yabo, ya yabi Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'anar kirari shine ka yabi mutum ko? Duk wanda aka yi ma kirari ai ana yaban ɗabi'unsa ne da halayensa. Da haka fa athna alaihi, sai yawa Allah godiya, domin Allah ya cancanta a gode masa kuma a yabe sa. Thumma qala, sai manzon Allah ya ce amma ba'du, bayan haka, fama balu rijalin yashtarituna shurutan laysat fi kitabillah. Me yasa wasu mutane suke shar'anta wasu sharuɗan da ba sa cikin littafin Allah? Me yasa wasu mutane suke shar'anta wasu sharuɗa wanda wannan sharɗin baya a cikin littafin Allah? Ai misalin sa, mutum ne zai saida maka gona, sai ce to na yarda zan saida maka gona, amma da sharaɗin sai ka aura min ƙaunarka. Malaman fiqh sun yi saɓani akan wannan matsalar, ya hukuncin wannan sharaɗin yake. za mu zo a kansa, ku tuna min. Zan saida maka gida amma da sharaɗin sai ka bar ni na yi wata ɗaya ko wata biyu a cikinsa. Duk za mu zo a kai mu tattauna shin ya halitta wannan sharaɗi, domin shi ma sharaɗi ne. Zan saida maka salula amma sai ta yi sati a wajena sannan in mayar maka da ita. Zan saida maka mashin sai na saye wani kafin na baka. Shi ma wannan duka wannan sharuɗan ya suke a musulunci. Ana ce fama balu rijalin, me ya samu wasu mutane yashtariquna shurutan laysat fi kitabillahi, da suke sharuɗan da ba sa cikin littafin Allah. ma kana min sharɗin laysa fi kitabillahi fa huwa batilun, duk sharɗin da aka kulla wanda wannan sharɗin baya cikin littafin Allah, to wannan kasuwancin ya roshi gaba ɗaya. Sharɗin rosashe ne baki ɗaya. Wa in kana mi'ata sharɗin, ko da ko sun kai sharɗi guda 100, duk abin da ka kulla in dai bai dace da littafin Allah ba, ya ci karo da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan sharɗin lalatacce ne. Kamar mutum ne ce zai sala maka shago, amma da sharaɗin fa ga abin da za ka sayar. Ya haƙariya take, za mu zo mu tattauna a kai. Sai ce qada'ullahi ahaqu, hukuncin Allah shine yafi cancantar azartar. Hukuncin Allah shine yafi cancantar zartarwa. Wa shartullahi awthaqu, sannan kuma sharadin Allah shine ingantacce. Duk abin da ba na Allah bane to watan bai tabbata ba, abun ingantacce ne. Wa innamal wala'u liman a'taqa, tabbas alwala'i yana gun wanda ya intar da mulki ga wanda mulkin mallakar wanda ka intar, to yana gun wanda ya intar da wannan bawar. Jama'a cikin wannan hadisin masu ga ce akwai fa'ida sun fi guda 10, amma bari mu takaita akan fa'ida guda 3 jama'a. Fa'ida ta farin tana magana ne kan ɗaliban ilimi, ta lakhasa ne akan ɗaliban ilimi, akan cewa ana karantar da al'umma gwargwadon bukatar su ne. Ana karantar da al'umma gwargwadon bukatar su ne. Akwai wani karatu in ka ce za ka zo kai wa mutum shi, to kawai za ka bata musu da lokaci ne. Lokacin yin sai in yi zai wannan karatun. Bukatuwar abun ke sa a yi mutum bayani. Kun ga yanzu manzo sallam bai yi bayani ba akan alwala'i sai lokacin da bukatar ta kama.
to kai ma da matsayin ɗalibin ilimi to duk inda ka tsaye kanka za ka yi bayani ne a gwargwadon buƙatuwar mutane. Misali, kun zo walima ta aure, dalilin fi cancanta kai mutane nasiha a kansa kan haƙƙin miji da mata ko zamantakewar rayuwar aure. Kaga rishin pedagogy ne a kira ka aure kuma ka koma kana mutane bayanin kan mutuwa. Me alaƙa aure da mutuwa, Malam Jabir? Ba sa shattani mutafarriqan. Ko kun bayyana? Ina batar mun bance kadiyar. Daka abinda ake da bukata kullum annabin Allah yana karantar da malamai da ɗaliban ilimi cewa a inda ake da bukatar abun to nan ake ba da shi. Mutum yana shan ruwa ne lokacin da jimi ya ji shi ruwa, lokacin da al'umma take da bukatar karatu to a lokacin ake fitowa a zurfafa a yi musu bayani a kai. Ina batar mun fahimta. Abu na biyu shine cewa yana karantar da mu akwai buƙatar rayuwar ɗan annabi adam duk abin da za ka yi na kasuwanci ka nemi ilimi a kansa, saboda kada ka abuka cikin abin da yake kuskure ka rayu a kansa kuma ka je kiyama Allah zai tambaye ka akai. Abu na uku shine ba da gudunmuwa wa taimakon wanda ya zo neman agaji a wajenka. Duk wanda ya kawo ya nemi ka agaza masa, inda hanyar agaza masa to kai kokari ka agaza masa. Allah subhanahu wa ta'ala yana son masu agazawa. Sannan kuma sharadi a cikin kasuwanci to idan bai ci karo da sunnar Allah ba to ana tabbatar da shi, amma in ya ci karo da al'ada da hukuncin Allah to wannan abun ana abun nan kisa ne, ba a amfani da shi. To jama'a, miye hukuncin in sayar maka da abu sai in kulla sharadi akai? In sayar maka da abu sai kuma in sanya sharaɗi a kai. Wasu malamai suke ganin cewa baka da damar ka ƙulla sharaɗi a kan abin da za ka sayar a kai. Wasu na ganin kuma babu laifi mutum ya ƙulla sharaɗi. Wasu na ganin babu laifi a kai, wanda wannan fahimtar su al'imamu Shafi alaihi rahmatullahi ta'ala da sauran malamai, wanda shi kansa Sheikhul Islam ibn Taymiyyah da ɗalibinsa ibn al-Qayyim al-Jawziyya har al-Imam Sa'di sun tafi akan dacewar wannan. Allah ya datar da mu. Malai ce bayanu hukum ishtiratil ba'i li nafsihi naf'an ma'luman fi shay'in alladhi yubi'u. Bayani akan sharadin wanda ke sayar da wata kaya ko wata haja wa kansa don wani amfanin kansa wanda ke sanane cikin abin da zai sayar. Miye hukuncin mai sayar da kaya ya sanya sharaɗi cikin abin da zai sayar wanda wannan abin amfani ne gare sa ba ga waninsa ba? To shine malam zai mana bayani. Sai malam ya koro hadisi, ya ce al-hadithu thamin wa sittuna ba'da al-mi'atayn, hadisi na 268 an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma, daga Jabir dan Abdullahi Allah ya ƙara musu yarda, annahu kana yasiru ala jamalin fa'aya. Wata rana Jabir dan Abdullahi an tafi yaƙi, an kama hanya za a tafi yaƙi cikin yaƙuƙan da manzon Allah sallallahu ya fita. To a saman hanyar Jabir yasiru yana tafiya ala jamalin akan wani raƙumi, wanda wannan raƙumin ya tsuha, fa'aya ya gaji, gashi tsohon raƙumi kuma gashi ya gaji. Kasan ko mota in ta tsuha kuma ta jima to akwai jidali ko? To haka raƙumi shi ma. Fa'ara da an yusayyibahu, sai shi Jabir kin ya ƙuduri anniyar cewa yana zuwa in aka dawo zai sai da wannan raƙumin, zai masanya sa, zai hurgura wannan raƙumin. Ce kamar kai ne kana tafi a mashin ya tsaya maka a hanya, kaga ai akwai zafi ko? Kuna da cikin al'umma za ana tafi kuma sai mashin ko mota ta tsaya maka. To shi ma Jabir gashi duka ayari kowa ya tafi ya bar su a baya, ga Jabir dan Abdullahi a baya, raƙumin ya tsuho kuma ya gaji. Ya ce a raina sai na kudurta cewa muna dawowa daga yakin zan masanya wannan raƙumin. Kala ya ce ana haka, ina cikin wannan tunanin falahiqani nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Ya ce sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da ni, ya cin min,
lahiqani ya ga ce lahiqa bi fulanin ma'ana wannan yana gaba sai ka biyo bayansa ne to ya aka baro manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a baya alhali kuma shine shugaban tahiyar masu ka ce wannan na daga cikin tsarin jagorori shi jagora bai da huri na musamman cewa kawai gashi huri na musamman kawai zaune yake a'a ba siffa ba ce ta shugaba ka zamanto a zaune ka dinga bibiyar halin talakawarka shine shugabanci na gari jama'a kun fahimta bibiyar halin talakawanka alama ta cewa kai shugaba ne nagartacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ana tafiya yana zagayowa a baya domin ya ga waye kasa ya taimaka masa wake cikin wani hali ya ji yanayin al'umma kaga wannan dole sai ya zama to shugaban baya da tsoro shi yasa daga cikin sharadin shugabanci ka zama to jarumi rago baya jagoranci rago baya dole ka zan jarumi saboda akwai kalubale a gabanka wanda ba sa kilguwa Allah kadai ne ya san abin da ke gabanka wallahi ko da wasa kace za ka yi shugabanci ko da na a ce a baka makullan dushkinnan kasuwa ne na rantse maka da Allah akwai kalubale a gabanka na rayuwa dole ka sanya ya kamata ka fuskanci wannan kalubalen in ka tsorata an kare da kai ina fatar mun fahimta da haka yace falahiqanin nabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ya haɗu da ni fada'ali sai annabin Allah ya min addu'a kaga annabin Allah sai masa addu'a fada'ali sai manzon Allah ya min addu'a akwai matsakanin da'alahu da kuma da'a alaihi idan aka ce da'alahu ya masa addu'a ta alkhairi ne amma da'a alaihi addu'a ta musiba ya a kansa wannan qadiya ce na hawiyya da'alahu ya masa addu'a ta alkhairi amma da'a alaihi to kuma yayi addu'a ta Allah ya ruguzar da shi ne kun bai karatun sai ce to fada'ali sai min addu'a wace irin addu'a kenan ta alkhairi wanda sunna ce ta manzo sallallahu yana yawaita wa sahabbai addu'a wa darabahu sai manzon Allah ya bugi bayan raqumin shine wa darabahu sai ya bugi bansa fasara sairan lam yasir mithlahu qat yace nan take sai naga raƙumin ya zabura wani karsashi ya kama sai yana wata tafiyar da bai taba irin wannan tafiyar ba har a tarihinsa ban taba ganin ya irin wannan tafiyar ba kaga wannan mu'jiza cikin mu'jizojin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kawai da raƙumi gashi ya tsuha kuma ya gaji annabin Allah yana bugun bansa sai ga raƙumin ya kama jikin yana tafiyar mai shi ya ce ban taɓa gani ba tun da nake ban taɓa ganin ya yi tafiya irin wannan tafiyar ba ni ban taɓa gani ba faƙali sai annabin Allah ya ce da shi bi inihi bi uqiyatin jabir ko ba za ka sai min da wannan raƙumin ba zan baka uqiya ɗaya ka sayar min da shi in har za ka sayar da raƙumin to ni na sayar raƙumin a uƙiya ɗaya ƙultu sai na ce la ya ce annabin Allah ban tashi sayarwa ba annabin Allah ban tashi sayarwa ba sun makala sai ce bi'inihi jabir mi zai hana ka sayar min da wannan raƙumin naka yana da damar ya ce bai tashi ba saboda baya cikin darurat baya cikin darurat ina batar mun fahimta baya cikin darurat cewa dole sai da'a ce ka bi a'a kasuwanci ne daman shi a cikin shirin kasuwanci mun karanta a bakar ko akwai arrida ka yarda za ka sayar da abinka kuma shi wanda zai saya ya yarda zai saya sai da ce wani mi zai hana ka sayar min da ƙuraƙumin nan da ukiya ya ce wastathnaitu humlanahu ila ahli sai na yarda na karba na ce to na jiya na yarda ya annabin Allah abin dai da kunya annabin Allah ya nemi abuguna kuma na kasa yi da kunya in ji Jabir ya ce sai na yarda zan sayar masa da ukiya amma da sharadi na keɓance cewa kayan da suke nawa da suke saman raƙumin
to manzo Allah zai haƙura da raƙumin har na koma gida na sauke su shi ne ke ta wastathnatu humlanahu ila ahli abinda yake ɗauke na kaya to annabin Allah ya haƙuri na kafa sharaɗin cewa ya bari sai mun koma gida na sauke kaya na sai na da bashi raƙumi sai manzo Allah ya karba ya ce ya yarda falamma balagtu lokacin da aka dawo daga yaƙi an dawo daga yaƙi atatuhu bil jamal sai na je gida na sabke kayan gaba daya sai na zo manzon Allah sallallahu da raƙumi fa naqadani thamanahu sai annabin Allah ya lisafa kudin sa ya bani bai ce ba shi annabi ne to Allah shi maka albarka jazakallahu khaira malam ba shi kudin sa kawai ba jazakallahu khaira mi ga mai kudin sa wallahi yace kawai fa naqadani thamanahu sai annabin Allah ya kilga kudinsa ya miƙa min a hannu to in annabin Allah zai wani min babu aula malamai su yi koyi da manzon Allah a wannan amma tsakani da Allah ana kuka da malamai a wannan bangaren sai mutum ya zo ya ɗauko abin da shi kai ne ya san ko wajen sari bai kai haka nan ba kuma ya kasa mai da kuɗi a rama ko ka mai da kuɗin mana ko da kuɗin ka mayar a wuce a san dai ba a ci riba gare ka ba haka ne malam Jami'u ko baka ba da riba ba dai ka mai da kuɗin amma saboda Allah kai ka zo ka doge kuma ka biya ba ai gobe ba za a zauna ba ko inda ana haka nan ba za a zauna ba manzo Allah ya mika masa kuɗi thumma raja'atu sai na juyo na taso na sa kuɗi na aljuna dawo gida na baro masa raƙumin fa arsala fi ithri bayan na juya na tafi na zo gida sai annabi ya nema ya tura a kira ni fa qala da na zo wajen manzo sallallahu sai yake cewa a turani ma kastuka wanda ko kana ganin dai na cutar da kai na yaudare ka na maka ba daɗi ko kana ganin na yi wani abu wanda bai kamata ba jama'a ko kun fahimta ko na ƙware ka ne dai wani kamar ka rufe manzo Allah ya tafi gida ya tura a kira sai ce wani ko kana ganin akwai ƙwaruwa cikin abun da na yi ne ko na ƙware ka sai ce la'akhudhu jamalaka da na karbi raƙuminka ai li anni akhastu jamalaka saboda na karbi raƙuminka na baka wuƙiya ko kana ganin akwai ba daidai ba a ciki akwai ƙwaruwa to ku ji abin da ya faru ku ji wani karatu da annabi yake son ya karantar da mu anan sai ce khudh jamalaka wani riki Jabir ga raƙuminka da na mayar maka khudh jamalaka riƙe raƙuminka na baka kayanka wada rahimaka kuma kuɗin da na miƙa ma su ma riƙe su fa huwa laka adabe ce naka ne na yahi maka kun bai ci karatun khudh jamalaka wada rahimaka fa huwa laka da raƙumin da kuɗin je duk na yafe maka wani abu sai sallallahu alaihi wasallam ga raƙumi an bashi kuma ga kuɗinsa ga kuɗin kuma an bashi kuɗin raƙumin kuma an bashi raƙumin ba shakka cikin wannan hadisin jama'a akwai abun ɗokuwa akwai abun darasi a ciki me yasa manzo Allah sallallahu ya nemi da ya sayar masa da raƙuminsa sannan kuma me yasa annabin Allah ya mayar masa da kuɗinsa da kuma raƙumin a suka ce wallahu ta'ala a'lam abin da yasa manzon Allah ya nemi da ya sayar masa da raƙumin saboda ya ga yadda yake wahala da raƙumin shi kuma manzon Allah rahama ce wa tahlikai baki ɗaya baya son ya ga al'umma tana wahala laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim annabin Allah yana tausayin wallahi manzon Allah ya fi ka tausayin kanka idan kake tausayawa kanka to annabin Allah ya fi ka tausayin kanka to baya son ya ga al'umma tana wahala tausayawa wa bayin Allah shi yasa ya nemi da ya sayar masa to miye hikimar kuma ya maida masa raƙumin da kuɗin hikimar ta ce wallahu ta'ala a'lam saboda ya taimaka masa kuma har yau a rayuwa don ya girgu ya zauna da kansa hukun bai ta
don ya girku ya zauna da kansa. Da yana da kuɗin sayan wani raƙumin da ba zai iya haƙura da wannan raƙumin ba a har a wannan lokacin, bai da halin saye. Kun fahimta? Mun fahimci karatun? Da yana da shi da ba zai riƙe wannan raƙumin ba har wannan lokacin, zai canza ya saye wanda yake da kasashi bisa fiye da wanceniya, amma da yake bai da sai haƙura da abin da yake da shi. Wannan yana karantar da mu wadatar zuci, ka wadatu da abin da Allah ya baka. Duk abin da kake gani da mutane kakka damu da na kowa, kai abin da Allah ya baka ba karamin ni'ima bace, kama Allah godiya bisa wannan. Ina batar mun fahimta. Wannan shine darasin da ake so mu doka, darasin kenan. Da ya maye masa da raƙumin, to yayi ne wala Allah ya taimaka masa, saboda bai da halin da zai iya sauya wannan raƙumin. A shi kaga akwai kuma wasu buƙatu tattare da shi, ba za a rasa wasu buƙatu tattare da shi ba. Allah ya ƙara mana son shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin abin da za mu ɗauka na fa'ida cikin wannan hadisi, ana karanta da mu cewa kyakkyawan shugaba shine wanda kodayaushe yake bibiyar yanayin talakawansa. Ka dinga sauraron al'umma da kake jagoranta, kada ka taƙaita da kwansayekin nan ka kaɗai masu baka shawarwari. Suna aiki ne fa don ka biya su, su kuma talakan fa suna faɗin ƙorafinsu ne kawai. To ka zamanto mai sauraron talaka. Idan ka yi wannan, to za ka samu soyayyar bayan Allah a zukatai. Ba sa ko kaka ba kowa komi, kai dai ka ba su damar duk mai bukata ya dinga zowa yana faɗa ko an yi maka ba daidai ba, da niyyar kuma ka gyara, wallahi Allah zai taimake ka. Amma ka zan kai dai kawai abin da ke talaka baka jin bibiyar halin talakawanka, wannan kuskure ne. Abu na biyu jama'a, wannan hadisi yana karantar da mu tausayi irin na annabi sallallahu alaihi wasallam, da ya kuma yadda ya bai wa Jabir gudunmuwa kuma yi masa addu'a, sannan kuma ya taimaka masa da abin da zai ba shi gudunmuwar tafiya shine bugi wannan raƙumin. Wannan gudun da raƙumin ya yi bayan annabi ya buge sa yana karanta cewa wannan mu'ujiza ta cikin mu'ujojin annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. To kuma kaga a cikin tafiyar da Jabir ya shida manzo sallam akwai fira ta tsakani tsakaninsu. Wannan ana buƙatar a matsayinka na jagora ka dinga fira da ka dinga fira da talakawanka. Wannan zai taimaka maka a rayuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka mana baki daya, wani subhanahu wa ta'ala ya samu wani lafiya. A nan za mu tattauna wata mas'ala jama'a. Malamai ashabul mazahib sun yi saɓani akan cewa hal yajuzu lil ba'i an yashtarita naf'an ma'luman fil mabi'i, shin ya halitta ya dace wanda zai sayar da abu ya shar'anta wani sharaɗi wanda amfani yake komawa gare sa? Yanzu misalin kamar Jabir da ya sayar wa manzala sallallahu alaihi wasallam, amma fa da sharaɗi abin da ke kayana a gida. To shin ya halitta ai wannan? Kai ne mutum ya sayar maka da gida, ka saye sai ce amma da sharaɗi ba zan tashi ba cikin gidan sai bayan wata ɗaya. Shin wannan sharaɗin ya halatta? Kai ne mutum ya sayar maka da mota, sai ce wane motar nan na sayar maka daga kuɗi, ka bani kuɗin amma da sharaɗi ba zan miƙa maka makulli ba sai bayan an ida bikina. Shin wannan sharaɗin ya halitta? To malamai sun yi saɓani a kai. Ina ba ta mafahimta. Haka shi ma wanda ke sayarwa, wanda zai saye, in ya shar'anta wani sharaɗi cewa wani zan sayar maka da mota ta, amma da sharaɗi ni kuma sai ka sida min motanka. Kaga ai amfani na kuma zuwa ga gare sa. Wani zan sayi gidanka amma da sharaɗi sai ka bani gidanku na wuri kaza ko kuma sai ka min kaza. To shin wannan abun a musulunci mai hukuncinsa? Al'imamu Abu Hanifa da al'imamu Malik da al'imamu Shafi'i sun tafi akan cewa wannan bai dace ba kai tsaye. Al'imamu Malik da al'imamu Abu Hanifa da al'imamu Shafi'i
sun tafi akan cewa yin haka bai dace ba. Ina ba da mafahimta wannan sharaɗin da ka sanya suka ce bai kamata ba, amma al'imamu Ahmad bin Hanbali da kuma Ishaq bin Ruwaiha da Ibn Munzir da al'imamu al'auza'i sun tafi akan cewa ba laifi a zamanto ka shar'anta wani sharaɗi, babu laifi ko kai ko shi, wanda Ibn Taymiyyah ya tafi akan wannan to cikin wa'annan zantutukar me dalilai, kowa ya ka hujjojinsa, sai dai mulakhasa abun wanne zance ne mafi ingancin dokawa a gun malamai. Ba shakka abin da Ibn Taymiyyah ya tafi akan sa shi ne mafi kusanci zuwa ga thawab, wallahu ta'ala alam, cewa ba laifi idan ka saye abu ka shar'anta sharadin da bai wuce sharadi guda ba zuwa biyu, babu laifi. Duk da wasu sun akan bin ma sun yi sabani, sharadi guda wannan ba laifi. To zai shigo a wannan babin jama'a, zai shigo a wannan babi. Misali sai ka zo tambayar aure, sai a ce maka za a baka aurenta amma da sharadin za ta yi lakwal. Wannan yana ciki? Halin Jabir zai shigo cikin wannan babin. Kai ne ka zo tambayar aure, sai ka ce an yarda za a baka aurenta amma da sharadin za ta ci gaba da karatun boko a gidanka. Wannan sharaɗin ya yi ko kuma bai yi ba. Idan muka ɗauki fatawar al'imamu Malik da Abu Hanifa da imamu Shafi'i ba ta yi ba, amma idan muka dawo a kan fahimtar da muka tafi a kai ta Ibn Taymiyyah da imamu Ahmad, to wannan sharaɗin akwai sa, kuma wajibi ne in ka ɗauko a kai kuma ka cika. Dalili al-muslimuna ala shurutihim. Ina ba da mu fahimta, wallahu ta'ala a'lam. Akwai dama mu ƙara babi daya? Ina ganin hadisi guda ne ko me? Muna iya mulki sai mu tashi babi na riba sati mai zawwa. Annahyu an bai'il hadir li ahli al-badiyah wa an an-nashju wa an an-nashji wa an khitbatu ar-rajuli ala khitbati akhihi wa an su'al al-mar'ati talaqa dirratiha. Hadisi da zai zo shi wani bayani akan hanin 'yan birni su dinga dillanci wa mutanen ƙauye. 'Yan birni su dinga dillanci wa mutanen ƙauye bai kamata ba, ka bar sai shiga kasuwa da kansa, da kuma ka yi ƙari ba da niyyar saye ba, da kuma mutum ya nemi aure saman aure, da kuma ta nemi a saki 'yar uwarta. Alhadisu tasi wa sittuna ba'da al-mi'atai, hadisi na 269 an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an samu daga Abu Hurairah Allah ya ƙara masa yarda, qala yake cewa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ayyabi a hadirun lilbadi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ɗan gari, mutunan birni ya yi dillanci wa mutunan ƙauye. Annabi ya hana mutunan birni ya yi dillanci wa mutunan ƙauye. Kamar ya ba ƙauye in ya shigo da kayansa ka tsaya bakin gari ka saya, ko kai masa jagora zuwa ga sayarwar, kai masa dillanci. Annabi ya hana. Ka bar shi ya shigo cikin kasuwa, shi ma ya ga da kasuwar take. Kusan akwai irin wannan mutanen ko masu me ake ce masa, akwai sunan da ake kiran wannan abun da shi, 'yan tugu. Wannan shine tugu kenan ko? Mutum ya tare mutanen ƙauye daga da bakin gari, daga su sun zo da ko kaji ko miya ko kuma hatsi da makamantansu, sai mutum ya koma bakin gari, suna shigowa sai ya saye, sai ce to koma, sai su daga su sayar. Annabi ya hana wannan. Ka bar sa ya shigo cikin gari, shi ma ya ga kasuwar ya sayar. Nawa farashin kasuwa yake, in ya ga daman ya rage maka to wannan fanema, amma ka tare shi bakin gari ka saye, manzo Allah ya hana wannan abu. Jama'a mu ji da kyawu, Allah ya sa mu gyara, Allah ya sa kuma wannan 'yan kasuwan sun ji abun. Ta ko in ana yi fa, ana yi sosai.
yana da wuya. Yanzu kasuwar bisa in ka tafi abin zai baka mamaki, da kasuwar bisa da kasuwar hatsi da kasuwar 'yan miya da abin zai baka mamaki. To manzo Allah ya hana ka bar shi ya shigo. Ka sa akwai wanda suke wasu dillale wasu dubara suke yi, musamman da hilali ƴan uwan sun shigo ka bisashe kawai sai ka ga malam Jabir ƴan uwanku sai a sa musu hura mai sanyi a sa mata madara Allah shi yahe muna, Allah shi yahe muna, Allah shi yahe muna. Manzo Allah sallallahu ya hana wannan. Har ta kai fa yanzu abunka zaka ba dillali ya sayar maka sai shi ya saya dan ya ci riba. Ko kun banta ka ba dillali ya sayar maka sai shi ya saya kuma ya sayar. Wannan kuskure ne, haramun ne. Sai dai ka zo ku ciniki da shi, wani nike son kayan kan sayar maka, amma an baka dillancin to baka da damar kai ka saya, sai dai ka sayar marwa wa wani. Yace to manzo Allah ya hana an yabi ahadur lil badi, mutunan birni ya mutunan kauye dillanci. Sai ce wala tanajasu, kun manzon Allah ya hana al munajasha, shine ka zo ka ƙara kuɗi. Ina sayan kaya, misali na zo sayan rago, sai dillali ya ce min ragon nan jika 100, sai kai ka zo ka ce ka sai 105, amma fa in aka ce kawo ba za ka ba da kuɗi ba. Wala Allah kun haɗa baki da dillali, kasa ana yin haka nan, ana haɗa baki da dillali, sai mutum ya zo ya ƙara kuɗi shi ba sai za shi ba, sai a ce kaga ma yanzu an saye 100 da kaza, sai ya koma. To a ce kada ku yi wannan a cikin kasuwanci. Sai ce wala yabi' ar-rajulu ala bai'i akhihi, kuma kad dan uwa yayi kasuwanci akan kasuwanci dan uwansa. Ma'ana idan mutum yana sai da kaya, idan mutum yana sayan abu, nazo ina cikin kare misali, to bai halitta kai ka zo ka taye wannan kare matakar ba na hita bane. Muna cikin gona da kai, muna ciniki, ana ta ciniki, ka ce kaza na ce albarka, ka ce a ƙara kaza, ana cikin wannan, to bai kamata wani ya kutso ba ya ce yana son wannan abu, kuma kai bai kamata ka saida wani ba in ba na ce ban iyawa ba. Wannan shine maganar, mun fahimta. Sai ce kuma wala yakhutubu ala khitbati akhihi, kuma kaddayan ku yayi tambayar aure akan tambayar auren dan uwansa. Idan aka ce wani ya zo tambayar aure, to bai halitta wani shi ma ya zo tambayar aure wannan yariya. To jama'a mu yanzu ba tambayar aure bace ake yi, wani abu ne ake na daban. Wallahi Allah shi yahi muna. Abinda ake ce ma tambayar aure, kaga yariya baka ce mata komi ba, sai ka je ka sallama ma ubanta, don in ga mata magana ya fita daga zama tambayar aure. Sai ka je ka sallama ma mahaifinta, ko ka tura a tambaya maka, a baka damar ka zo ku gana da ita, wala Allah ya daidaita tsakaninku kuma a yi maganar auren. To wannan a wannan lokacin na khitiba haramun ne wani zai ce yana son auren mace. Sai ce wala tas'alil mar'atu talaqa ukhtiha litakfi'a ma fi ina'iha, kada mace ta nemi mijinta ya saki abukiyar zamanta dan ta maye gurbinta. Ba a haka nan, ki nemi a saki mace kawai haka dan dai ke zamanto kwallin a cikin gida da makamantan wannan. Duka wannan baya halitta, kuma lokaci ya riga yayi, nan ya kamata mu kwana. subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.